waya na ga har yanzu da aikin nan ni ban ga an fara ba na shigo wurin nan har yanzu ban ga inda aka fara aikin nan ba wallahi ranka da an yi diga can injiniya interlock din nake ni ka sa interlock din dai mai kyau ko to ai ranka da hema ka gani ka tabbata sosai ranka ka tabbata ka sa interlock mai kyau an sa mai kyau to je Ambulance mai inganci bana da shi ya ce mai waka Abdullahi masoyina ga faibulon akwai kayan to injiniya nan gurin siminti ne kuma kuke man banna kan shi kwaba kuka yi bushe haka ai sai ka faɗa san wannan da abin gani ai ban da to mu ga gani injiniya kai wannan wai me nake gani haka nan kankare ne kuka buga ko kuma dai a interlock din ne ranka da a hada ruwa da dan taba shi magana za ka yi min wanda ni zan iya fahimta wanda za ta gamshe ni ya za a ce interlock duka shi ka sanya shi shi aka saka shi sai a ce ruwa ya bugi interlock haka ya samu matsala haka ai ranka da ai kai man magana yadda zan gane injiniya ba ka dauka ta saka rai ka san nawa aka kashe gurin wannan abubuwan da na dauka na baka kwangila ko na dauka na baka saboda Allah sai a ce an kawo mun interlock irin wannan ruwa ya buge shi sai kuma haka a ban sai iskanci wallahi bai taba yiwa wallahi bai yiwa yanzu ya za a ranka wallahi sai an kwance shi ranka da a kwance shi kuma wallahi sai an kwance shi injiniya wallahi sai an kwance shi ni ba sakari bane ranka na dai kidi ma wallahi sai an kwance shi ni ba sakari bane ba shashasha bane ya za ya dauko kwangila daga sama saboda Allah sai a zo a ce an sa mutane wannan interlock din kai ka san kowace ce gwamnati da zaka mata wannan abun ji ba ka gani yanzu haka wannan kafin ma ka duba ka gani duka shi aka saka shi yanzu har ya koma irin wannan abu kai ka san kowace ce gwamnati da zaka mata wannan abun a wancan ba alin sanimu bane suke magana shi dan kwangila na nashi na dai kamar hayaniya suke bari in je in wallahi tallahi nake gaya ma wallahi wance shi kawai za a yi shine bai kada ai baka isa ni a ce yanzu da girma na ka daure ni ba wallahi baka isa ba kai Allah rike ni ka da Allah me za a yi da yin naka me ka zo yi ba ka na ga kamar ina son ne daga kamar kuna hayaniya hayaniya muke yi sai aka yaya me hauru ai na ga kamar kana da kai ake ni aka hada baki yanzu ake so a yaudaran kenan a gyara ma ai ban san a gyara ma bane na ga kawai kuna dan abu injiniya wane ne wannan ni ban ma san shi bane tukunna ko shi ma da shi aka hada baki to zo nan kai aka hada baki ake so a yaudaran ina ji ni ban san misali ka gane ni ba yanzu ban san abin da ya faru ba ni wannan ban ma san shi ba baka san shi ba ban san shi ba to me sauka nan a zuwa wai ne in ji me ya faru to me haru yanzu saboda Allah jira ka dauka kai a matsayin ka na wanda da ba wannan aiki ka duba nan wuri ai misali duba nan wai wannan duba interlock din ko ba ga aiki ne na aka bada asali na interlock nan wai kwangila ce nan na bada wai za a samu wannan aiki ai misali saboda Allah so ake a ga karshe na ba haka bane ba haka ba ai ni misali ba ne don interlock din karshe na ake so a ga gaba da kwangila na rasa gane wannan interlock ne ko ko dai kankare ne aka yi kuma kankaran ma dai mara kwari to ka gani kudi aka biya kudi miliyoyin kudi nan to yanzu aka ba kwangila to ai ni ma kai yanzu ni ma nan kare ne ba da hina ba dakata yanzu alaji to kai shin jiya na kaso wannan interlock gidan bulan testing wani gidan bulan testing ga blocks kwangila ko ina daga nan har na suna ansa kwangila interlock to ai ban sani ba to je ake je an so wani test din mi test haba test din wani ba ga interlock din Allah tsine mata sai kai Allah tsine mata sai yanzu za a ga mai kyau Allah tsine mai amma an ga wannan wannan ma na rasa ganewa wai kam to wallahi malam Allah shiga wallahi sai an kwance shi in ba sai an kwance shi ba Allah ya tsine mu wallahi kuma ga shi diya abun ganin diya mutu diya abun ganin haba da Allah injiniya shaina zaka gani di ba gani ne zaka gani shana ina baka isa wallahi injiniya kallo ka gani ji caps din nan ma ga wani caps din nan ma na ga diya abun ganin to me ya faru wallahi nake giya ma injiniya shi wannan garwa yake ko gangwai to gafai mu lallaba mu je in gani wannan wallahi baka isa ba injiniya karshe da kake so gani baka tsanata ba albishirin ku mutanen jihar Katsina musamman ma abotar gine-ginen zamani ga dama Gafe Block Industry ta zo maku da kayayyakin gine-gine na zamani. Gafe Block Industries muna da interlock kala daban-daban kamar su muna da mai ai Zygon Royal Mezet Chaka Megol Carpet. sannan kuma Gafe Blocks muna da cap na flower babba da karami sannan kuma muna da luba babba da karama. Gafe Blocks ba anan muka da ba mun maku kokari mun samu muku ringi na kwalbati babba da karami. Ba anan muka tsaya ba muna da facing block da kuma dos duk a cikin farashi mai sauki da kuma rahusa. Gafe Block muna nan akan titin Dan Dagoro kusa da Rawul din Liyafa ko kuma karamin birnin tsinmu da ke nan kan titin Sutrolin
a nan birnin Katsina. To domin kuma neman ƙarin bayani sai ku tafi mu ta lambar waya kamar haka. 080 36 03 33 83. Gafe Blog ta mu ce ta ku ce.